zabin so, zabin so. Alaikum salam. Sana'an ba. Yawa. Ina ne neman da ka yafe mini akan abubuwan da na yi maka. Sannan kuma da Allah kar ka rike abin da na yi a cikin zuciyarka. Yanzu dai Yusra, kin san an ce ƙarshen tika-tika-tik. An gama komai, an ɗaura aure. To, kin san zaman aure zama ne na amana, ba na wasa ba. To, akwai abin da zan gaya miki. Kashedin da zan miki shine duk abin da zai je ya dawo, kar ki kuskura ki zo min da shi gidan nan. Kuma kin fi kowa sanin wane ne ni, kin san halina. Idan na yadda da abu, tsayuwa a kai nake ba gudu, ba ja da baya. Alhamdulillah. Na yafe miki. Na gode Abba. Allah miki albarka. Amin. Kun ga dare yayi sosai har yanzu bai shigo ba ko? Kan dai a ce kin kosa ne. Na kosa mana tun safe fa ban ga Habib ba. To ke kuma ai ya kamata a mishi uzuri saboda kin san fa bikin nan an yi taro dole sai kin yi hakuri ya sallama baki ai ko? Ikon Allah. Wayo ina gidan mijina. To ai sai ki gode ma Allah saboda waɗanda ba su samu haka ba ma Allah ya ba su. Mu ma kuma Allah ya ba mu namu. Haka ne amin. Na miki saurayi. Saurayi kuma? Kwarai kuwa. To wane ne? Fahad, abokin Habib na ga sai kallon ke yake gurin bikin nan. Kun ga ku tashi mu tafi. Da yana yi, wanda ita a gida take. To ai kuma a gida kuke. Gida na ba gidan ku bane? Eh haka ne to. Kun ga ko sai mu kwana sai gobe mu tafi. Tashi ku ce. Tashi ku ce. Koran mu kike yi? To dole mun kira mu Habib. Shigo ba. Ango. Yau ga mu a gidan ango. Mun ga gida ba. Wallahi alhamdulillah gida. Ba gida yayi kyau sosai ba. Gida yayi kyau. Saura mu da amarya. Ango. Yanzu ya kuke ganin za mu kullu da wurin nan? Yanzu a yi sani, kai ya kamata ka ba da shawarar yadda za a yi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yusra amarya. Yusra. Ga su fa can a falo, ki je ki same su, sun zo sai da ku an gudu. Ni kaɗai za ni? Kuma haka ne fa, ya kamata mu je tare da ni ko?
To mu je mu same su. Ya kalau kake kuwa? Lafiya kalau kawai gajiyan biki ne kin san an yi biki an gari. Yanzu ma baki san daga inda muke ba. Mu je mu same su. Wai angon na yanzu ba zai zo ba ne. Wallahi mu dai ya fito ya sallame mu ware. Ango ka sha ƙanshi. Amarya barka da zuwa. Sannan amarya mu. Ga abokinmu nan ki rike mana shi amana. Naga kike mun wani irin kallo. In fa kika yi saki akwai wanda take nan take jiran shi za ta yi da shi. Inga rabu da su. Abokanan wasa ne sun daɗe suna tare. Barka ta sabgar su. Haka yake. Inga ya kamata mu tashi mu ba ango da amarya wuri. Kai ku tashi mu wuri kawai. Hakan za a yi. Ku tashi kawai mu sata. Isa. Ai, sun ma riga sun tafi. Amma Isa ya kamata in yi wanka ko? Ya kamata. Yusra, ya dai? Wai yaya Habib a ce ran da za a kawo ka gidan matarka mata ne za su kawo ka? Na ɗauka ma wani abu ne wallahi. Wannan ai ba komai bane. Wannan ba wani abu bane, mata fa suka kawo ka. Ni gaskiya ba na so. Kinga, matan nan da kika gani ba su da matsalar komai. Hasali ma kuma ni wannan bikin ne harkar biki ne ya da su. To ni dai gaskiya ba na so mata gaskiya ka fita daga harkar su. To shikenan. In Allah da ba za ki ƙara ganin su ba. Kada insha Allah. To ki dan yi dariya mana. Ba zan ma dauko kofin ba je ka dauko. Dan Allah ki dan yi dariya. Kawo wata nan. Assalamu alaikum. Alhaji. Allah gafarta malam. Ka ƙara so a daidai kenan yanzu ke son koto. Ayya. Yau sana alhaji. Alhamdulillah. Lafiya kala. Lafiya lau. Madalla. Ya gida? Alhamdulillah. Gafarta malam kwana biyu bana ganin Sadiq. Ko lafiya? Alhaji Sadiq ya koma garin mu. To. To lallai ba zan ga laifinsa ba. Amma kada ya yi tunanin cewa ba zai sake dawowa ba akan wannan abin da ya faru. Don ina son mu haɗu da shi masa wata sakayya ta arziki. Ba damuwa zan neme shi a waya. To ba kuma alhaji. Insha Allah. Yusra. Yawwa
Dukan dama yana son ga miki ya kamata ki shirya jibi za mu je Abuja. Za mu je Magadadi. Domin zai je India. So ina so mu je mu sallama da shi kafin ya tafi. Duk da dai dama ya ce yana so ya zo mana tashi nasiha. Ba komai, Allah ya kai mu. To amina. Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika idan kuma ka manta ka sake tuna. Akwai izza mai karfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata. Da me kake tunkaho? Na rantsi da Allah. Sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane ke kina konewa. Ka san kowa ya kusanci gidan rina. Dole zai ɗanɗana azabarta. Ina ne wannan? Ashanta ce. Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa. Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba. A gidan zina kai kana ganin yarinyar nan ka san wace ce? Tana hawa motar da take so. Baya yanke mata. Shin wani irin mu'amala kake tunani? To ba ma shiga harkan kowa, abin da ke gaban mu shi kai muka sa a gaba amma ba ku san bakin mutane ba. Hajiya ko za ki iya ga mana ni kasuwancin ki? Kamar ya kenan? Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya bane, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya. James kin yi saurayi kenan. Hoto wani gani a bangon wai. Abokin mutunci na ne. Haba dan Allah, ba ki gani ne? Ina sarkin haka. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne. Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina. Ya banci magagaran me ke. Subhanallah. Sifon, saki jikinka mana, ko akwai wata matsala ne? Safon yana cikin matukar bukatuwa ta kuɗi. Amma kun yi saki ciwon ya girma. Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki. a gidan zina al'amura fa suna faruwa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yanzu fa ka wuce kana wani sallama. To ai na kasa zama a ciki ne dole sai na fito na kalli kyakkyawan fuskarki. Ni kin masa wani abu ne? Wato na lura tun daga lokacin da aka daura auren nan. Wani kyau kike kare kina kare sheki. Kenan yau ma ba za ka fita ba. Kin ma gaji da ni a gidan kenan kina korata. A'a ba haka bane, kawai dai na ga kwana biyu kana zama a gida, kada zaman gida ya ma yawa. Kin ma san wani abu? Tun daga lokacin da aka daura aure. Na sharɗanta wa kaina kuma na sa ma kaina doka. Ba zan taɓa fita ba sai na yi kwana ɗai har 30 ina zaune a cikin gida tare da 'yar amaryata. 'Yar amarya kuma? A'a to ya haƙuri. Tare da jirgegiyar amaryata. Hasana duk. Zabin so, zabin so.
Sannu? Yawa. Daga ina? Baya nan ne? Shiwa. Mai gidan. Ikon Allah. Na kwanta ya faɗi. Bayar Allah ya za a ki shigo gidan mutane har kina canza TV channel kuma ina tambayin ki kina gaya min magana. Gidan bebin ma har sai an bani oda kafin yin abin da zan ke so? Wai ma tsaya. Ya ina tambayin ki kina tambaya na daga ina? Ai sai da kira shi ki tambaye shi inda yake ko? Okay, bari ki gani. Yanzu nan ko zan kira shi. Yes. Sunan kenan. Ina son gani na. Yes. Aina. A gidanka. Gidana kuma. Ni ma kwaci yake. Ni ma kwaci yace. Dan yanzu haka ma gani a zaune a cikin falonka. Na san ba zai zo yanzu ba, amma kuma na san da zan je in same su. Sorry fa, sai haƙuri, in san mijin naki mai mutane ne, domin mijin naki mai jama'a ne. Wani Yusra, tun jiya na ganki kin yi wani iri. Duk alamar damuwa ta nuna a tattare da ke. Kuma ina ta tambayan ki menene kin ce mun ba komai. Yanzu haka ka manta abin da ya faru. Menene ya faru? Ya Habib, wacce mace ce ta zo har gidana. Ta mun misbehave a gidana kuma ta kira ka a waya. Ta ce za ta je ta same ka. Raba da wannan yarinyar da Allah. Yar naci ce kuma na ma ja kunnan ta ina ga mata kar ta ƙara zuwa gidana. Au, ka shiri ka mata ka ta dinga zuwa gidana amma za ku danga haduwa a waje kenan? Kinga Yusra, kar ki dinga bari irin wa'annan ƴan ƙananan abubuwan suna damun ki. Kar ki manta a yanzu fa ke matata ce. Kuma wadda nake so. Kinga ba zan taba hada soyayya ki da ta wata ba har abada. Ni ban gane ba ya Habib. Akwai wani abin da kake boye min ne? Wasu sababbin halayenka da ban san su ba sai yanzu nake ganin su. Tunda na aure ka ban samu wani kwanciyar hankali ba. Yau rigiman yau daban na gobe daban. Ranar auren ka fa har mata ne suka kawo ka gidana fa. A duniya kowa na da zaɓin shi. Na yi dacen so ke ce zaɓina. Zaɓin so, zaɓin so. Zabin so, zabin so. Barkam. Rana fadi. Gabas ba? Ko ka gane ni? Mun gane ki mana. Fari wannan ma yana da zaka bace. Da Allah Sadiq ko ya dawo kuwa? Kai Sadiq wannan bai dawo mu ba mun yi rashi. To ko zan iya samun namban shawaranka? Namban mu waya wannan mun canza waya ya goge. Amma kila awar ina da shi. Bari a shiga karba. Wa muka yi ne? Wallahi kuwa. Ya haka ya. Lafiya lau da Allah nambar Sadiq nake nema. Ina da ita. To. To na gode. To shi kenan. Yawa sai an gida yawa sai an zo. Ana ba mu namban waya.
Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika idan kuma ka manta ka sake tuna. Akwai izza mai karfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata. Da me kake tunkaho? Na rantsi da Allah. Sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane ke kina konewa. Ka san kowa ya kusanci gidan rina dole zai ɗanɗana azabarta. Ina ne wannan? Ashanta ce. Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su je. Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba. A gidan zina kai kana ganin yarinyar nan ka san wace ce? Tana hawa motar da take so. Baya yanke mata. Shin wani irin mu'amala kake tunani? To ba ma shiga harkan kowa, abin da ke gaban mu shi kai muka sa a gaba, amma ba ku san bakin mutane ba. Hajiya ko za ki iya ga mana ni kasuwancin ki? Kamar ya kenan? Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya bane, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya. James kin yi saurayi kenan. Hoto wani gani a bangon wai. Abokin mutunci na ne. Haba dan Allah, ba ki gani ne? Ina sarkin haka. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne. Na taso a cikin rashin gata, sanadiyar rasuwar mahaifina. Ya bacci magagaran me yake. Subhanallah. Sifon, saki jikinka mana, ko akwai wata matsala ne? Safon yana cikin matuƙar buƙatuwa ta kuɗi. Amma kun yi saki ciwon ya girma. Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki. a gidan zina al'amura fa suna faruwa. Zabin so